Jami'an tsaro sun yi awon gaba da Abdul-Jabbar Nasiru Kabara. Wasu rahotanni daga jihar Kano na nuna cewar jami'an tsaro a yammacin ranar Juma'a sun yi awon gaba da Abdul-Jabbar Nasiru Kabara da ke filin unguwar Mushe da ke cikin ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano a tarayyar Najeriya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata aka gudanar da wata muƙabala tsakanin Abdul-Jabbar da malaman Kano, inda aka zargi Abdul-Jabbar da yin kalaman ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi dai Abdul-Jabbar ya yi nadama a lokacin da ake wannan muƙabala. Bayan kammala wannan muƙabala ne Abdul-Jabbar ya ce ya janye dukkan kalaman da ake zargin yayi, yana mai baiwa al'umma haƙuri. Daga bisani kuma sai ya yi amai sai ya lashe, wato ya yi tuban muzuru kenan. Ya kuke ganin wannan kamu da aka yi ma Abdul-Jabbar? Shin wannan ya zama izina ne ga duk wanda yake da tunani irin na Abdul-Jabbar? Tabbas mutanen Kano, ko kuma ce mutanen Najeriya gaba ɗaya, suna bayyana alƙiblarsu na cewar Abdul-Jabbar fa dole hukuma ta ɗau hukunci a kansa. Idan kuma aka ƙyale shi, al'umma za su ɗauka hukunci a kansa. To a ƙarshe dai ka saurari wannan labarai ne daga Hausa Global TV, wato Hausa GTV. Idan ka subscribe channel ɗin Mutum a Baya, muna so ka yi like, ka share bidiyon. Idan kuma baka subscribing ba, muna so ka danna mana subscribe.